Gombawa ɗiban fari, ba da ku ba an tashi da ku. Assalamu alaikum jama'a al'ummar jihar Gombe da kewayenta gaba ɗaya. Da farko sunana Mr. Yusuf, wanda aka sani da Mr. Yusuf Comedy. Ina kira ga 'yan uwana maza da mata al'ummar jihar Gombe domin mu fito mu garzayo ran 11 ga watan uku domin mu zaɓi mai girma Alhaji Inuwa Yahaya a matsayin gwamnanmu na Gombe. Saboda ya ci gaba da ayyukan da ya ɗauko ya ƙarasa wani ayyukan da ya ɗauko. Ni Alhaji Inuwa Yahaya shine zaɓina. Sani ina wa adana koge zangonna wasu sanyi ruwan wata Allah ya zubo ruwa ku ce. Daga ne Mr. Yusuf Comedy, jarumin barkwanci daga ƙaramar hukumar Dukku Local Government jihar Gombe. Matasa sun fi gari suka ce mana sai gwamna haka dai.